Autan mamman. Shagon yalo da zuru. Autan mamman. Shagon yalo da zuru. Naji ana ta jami'a ga capital kai. Autan mamman. Eh ga autan mamman nan. Yeye. Daidai nan ne. Sanin wurin bugu shine aiki ko makeri in bai kira ba kallal galma ya kai. Ah ga dan mai nan mai yaro a cikin kira aka dadi ga ejiya aka caurya ba ai ta ga kira. Autan mamman. Shagon yalo da zuru. Ga sunan dai duk ana ta ga yata yan dambe ne waɗanda suka taho bikin da za a yi gobe damben kasa da kasa wannan daga rundunar dalli take nan. Bahagon yan sanda shi ma Allah kai mu. Ina wannan gida gobe da safe insha Allah. Aliyu, to yana baka hanya. To yana baka to ya ba shigo kenan suka fa tashi lamu gonshi ya shigo ya gara. To Aliyu Arewa shi ma yana kan hanya. To kamar yadda aka gaya muku akwai ɗan damben mutum shida waɗanda su ma duk suna kan hanya. Kamar Alimbata Isaka Rabe Bahagwai Bola. Wai auto kuma wallahi ya tayar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shagon yalo ya daga inna lillahi. Wai Abuja wallahi tallahi ɗan kallo. Wai aka yi ba mu zaka ce abin da zamu cewa kenan Abuja an ka isko mu ko ba a ce mayaki ba ko dan san ko tallafi kai ko tallafi a wuta haka wani sai ta kana son ka zo Abuja eh abba sai shan ruwa ba auta mamman hatara eh mai yaro aya ka tsaya da cewa duk abin da aka yi Najeriya ko yi ba ku ga mama ma kuna kan yi eh inda ana gadon mulki ga ku yi gadon mulki daga Yusuf sai daga baba har sai Yusuf amma dai lamu ran ma wani ya rika an busa rafali mai tsada kamar da aka sani yan Allah kai mu gobe akwai gagarumin ajo da za a yi ai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun to ga inda bana suna kan hanya su ma sun to ba ga mai mura daure hannunka dogon aleka daure hannunka wai inna lillahi wallahi shagon yalo ra kai attacking wallahi shagon yalo ra kai attacking inna lillahi wallahi attack yake kaiwa to wallahi midfield sun tayar wallahi shagon yalo wallahi midfield sun tayar inna lillahi wai Allah wai wallahi gurmana suna kuka wai auta mamma inna yadda akai kenan ga na hawara rewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un targade rauni karaya Allah shi kiyaye haduwa yin ta zo a doki dangana gidan dambe Ali zuma dan yabo da an gama wannan dambe in ka diba waya ka da abin da aka yi za a gani a wannan gidan dambe kuna jin yan dambe da nan kan hanya wasu ma